Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da sake saduwa a wasan video. A video mai yau zan nuna muku yadda za ku gane duk wani password da ku taba sa a cikin wayarku ko kuma ku taba amfani da shi a cikin wani application. Indai na cikin wayarku kai ake shi. Insha Allah zan nuna muku yadda ku za ku gano duk wani password da ku yi amfani da shi. Dan wa da fara zaka shiga settings kamar haka. Bayan ka shiga settings din wayarka zaka kai ƙasa kai scrolling sai ka shiga inda aka rubuta account. Bayan ka shiga account zaka shiga Google account. Ka tabbata cewa akwai email a cikin maka. Bayan ka shiga Google ka shigo nan sai ka danna inda aka rubuta manage your Google. Kamar yadda kake gani da ya kawo kana inda aka rubuta inda ya shigo da email ɗinka kamar haka, zaka zo nan ka ja nan inda aka rubuta security. Bayan ka zo security zaka yi scrolling, zaka yi ƙasa kai ƙasa inda aka rubuta, sai ka zo inda aka sa password manager. Bayan ka zo ga inda aka rubuta sa password manager sai ka taba shi kamar haka. Yanzu da zarin ya bude zan nuna min duk wani abu da na taba bude a wayana. Kamar yanzu ku ganda huwa cewa duk wannan application da ke cikin wayata wanda na taba aiki da su. Dan haka yanzu ina so in ga password din wani daga cikin su ko wani abu ko Google misali ina so in ga password din wannan abu wato wayake da suna Koyon ina zan taba shi kamar haka. Sai in sa password din wayata kamar yadda ku gani. Bayan na sa password din da ke cikin wayata yanzu zan danna. Misali yanzu kun ga in ka lura za ku gano mu haka da na taba wannan idan zai bude min in ga password din na cikin sauri da kwanciyar hankali. Okay, mu da karkar biyo na ma da sa idan wannan bidiyon ya bude ku kada ku mance da like sannan ku share wannan bidiyon domin sauran uwa da su amfana. Dai dai nake cewa assalamu alaikum.